gishirin rayuwa bari ya ce kai na addini hakan ya fi. Ɗaliban makarantar sabili Rashad mune muku fatan alkhairi. Sai da ilimi ne sannan ma za ka san makagi. Inda ilimi rayuwa za ka daina zargi. Sabida rashin da za ka je da ba su wargi. Karanta ce da ba su wargi. Suka ta sabilin Rashid akwai karatu, sannan akwai ƙwararrun malamai su sako fahimta. Da ilimi shi kama mu damar kowa ya yantu. Sabilin Rashid makaranta ce wata ta fice, shi yasa ake yin Rashid makaranta ce ke ba da ilimi. Ɗaliban cikinta suna faɗinta su ta mace. Wanda ya karatu cikinta san ba shi ce kuce, san ba shi ce